One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Majalisar Dattawan Najeriya tamkar ƙungiyar asiri. Sanata Natasha Akpoti, wadda Majalisar Dattawa ta dakatar bisa zargin rashin ɗa'a, ta bayyana cewa ana tafiyar da majalisar kamar ƙungiyar asiri. A wata tattaunawa da BBC, ta ce 'yan majalisa na tsoron tofa albarkacin bakinsu domin idan ka soki shugabanci za a toshe maka hanyoyin yin magana. Sanata Natasha ta kuma yi zargin cewa Shugaban Majalisa Sanata Godswill Akpabio ya aikata wasu kalaman cin zarafi a kanta tare da kawo hujjoji na abubuwan da suka faru tsakaninsu, sai dai majalisar ta musanta dukkan zarge-zargen. Majalisar ta dakatar da Sanata Natasha na tsawon wata 6, amma tana da damar a rage wa'adin idan ta nemi afuwa. Shin kuna ganin dakatarwar da ta dace? Shin kuna ganin dakatarwar ta dace ko kuwa akwai wata manufa a ƙarƙashinta? Sanata Natasha, Majalisar Dattawa Najeriya, siyasa. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV. Zan zo in kwashe ku sai mu fanta ba. Sun zauna kuma waya ta bani to.